mu ne, masu zamani ubagun masu laya ne. Ashe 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 farko da rabbana ni zan fara, shine yarda waƙar ga murera, kare mu duka shirin mai shera, dan dogaro gare ka ne muka kara, mu dai tsare mu hudda ta fi tsara, dan dai gare mu baiwa ka jera, sai godiya da fatan ka kara, dan dai a yanzu mu dai sai godiya. Ashe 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 masoyan mu gaisuwa ni zan miƙa, sai da ku kaɗai muke ƙulla alaƙa, dan mucijiya ka je kai da halinka, ba mi da kai ka je kai ra'ayinka, Allahu mu gare ka muka duka, ci gaba a gunka mu mun kai roƙa, ka bi duniya a sanni ta sauke ka, ka bi wanda ya fi ka bi ubangiji. Ashe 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 masu zamani ubagun masu laya, a cikin abincin yoruba da doya, wanda ba shi mantuwa shi ka gidaya, aka si jikinka in ka sa laya, ga maza gaban hukuma ta gujuya, makeup da kai da 6ix9ine na sanya, ku ne kuke taban shawara koya, Usman M Umar Rapsan mun gaba. Ashe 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 ashe